Zainabu. Na'am baba. Ko kaina asibiti? Kai hakuri baba. Insha Allah Rabbi zaka samu lafiya. Shin ko ni ma so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku? A'a baba. Kai hakuri. Bari yaye karaso. Za mu san me ya kamata a yi. Sani. Kai Rabbi. Na'am baba. Je ka dauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne? Ko kaina asibiti yau din nan. Baba ku an sai da gidan nan kudin ba zai isa kai ka Cairo ko India a gobe ba saboda dole akwai wasu kaidoji da ake bi wajen cike takardu wajen neman visa da kuma cike ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna yawa baba wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan tana iya yiwa Allah ya sa mu dace a can cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi ma magani sannan ku ce Kaduna kuma Zainab me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana an ce mun suna da ƙwararren likitoci sannan suna da kayan aiki na zamani yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje Asad Medics ma suna iya yin irin sa can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aiki sai dai ta wurin kai wallahi baba amma na san abin da zan yi amma dai Rabi wannan asibitin ko anan ƙasar India ina ga shine na ɗaya ko baba nan ba India bane ai ha Cairo din ne nan Asad Medics ne dake cikin jihar Kaduna Millennium City amma Rabi ce mun kai India zamu tafi daga yin bacci na kawai na bude ido sai naga gashi na warke kaji dalilin da yasa na tsammani cewa a India muke kenan baba Asad Medics muka kawo ka suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani suna da bangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman gashi ko na warke garau daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita ko da wani ne zai dauki nauyina kada a fita da ni waje a kawo ni Asad Medics za su yi sallama na fa dan ni ba abin da yake min ciwo baba da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau ku shakka babu yanzu wannan asibitin a Kaduna yake kware kuwa baba ai an samu ci gaba sosai gare ku masu zuwa nisan wurare ko kasashen waje domin neman lafiya ga dama ta samu Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani ba da magani awa 24 karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damu mara lafiya in taƙaice muku a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah adireshinmu muna nan a Apartment Mall Plaza Millennium City daura da gidan man shafa Asad Medics Kaduna ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya. Shawarma guda uku pizza guda daya. Layi pizza ba zama in ready for. To bari in kira ta in faɗa mata dan kin san aike ne dan aike kan yayi laifi. Idan tana son shawarma ita ma sai a mata. Kin san abinka da dan aike. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay, za mu yi magana idan na sauka. Okay, bye bye.
wayata. Me ke faruwa wallahi mallan wayata na manta a dan sawo to ki kira mana ko zai gani tana ringin in kina da rago sai da muke da ita to da wata waya zan kira Masa ina kai ina zaka je ka san matan fada na san matan fada kuwa to tan zani to har mu tafi mana ya nake jin kara ne a mashin din ara ara anan mashin din to me zai sa mashin din ka wani bai kara anan ba wani abu anan mutumi na muzuba tana ta ringe amma ba a daga ba mallan gashi nagode maza na daure min kai to me ya faru yawancin maza zaki gani suna maka hidima suna rawan jiki amma da zaran ka shiga gida zaki ga shi kenan kin so sami inda yake min kaikai ni kaina abin yana ban mamaki dangane da maza ni ko mijina tunda nake gidan nan wallahi dawainu su karuwa ma tayi a kaina fiye da yanda nake ada a waje ana maganan majority ne ba wai na ce din maza haka suke ba eh na sani ai bazan manta ba na taba yi masa tambaya ta yadda aka yi saba da sauran mazaje shi kuma ya gaya min cewa ada da yake mu'amala da ni ya zata ma matar wani yake yi wa bauta sai da ya tabbatar da cewa ya gani a cikin gidan shi shine ya tabbatar da cewa ashe matar sa yake yi muwa ke a daular da yake bani a waje ma a yanzu da nazo gidan shi karuwa tai ninkin baninki kin ga namiji mai hankali kenan ni kuma na wallahi ko me nake so a tattare da shi sai na tai mai na ci tukunna kafin yamma bari ku ga kin ga wannan screen din wayar screen din ya dade da fashewa ina ta mai shi ya canja min lira 35,000 ne kacal ya canja min amma nayi har yanzu ya kasa lafiya naga kin shigo haka kanki gaba daya alke ce me yake faruwa ne mama ina Hamdiya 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 mama tana ina ba ta nan Saudat me ya faru wallahi mama akwai matsala wayata na bari a cikin adaidaita shine nazo kin san ita kadai zata abin nan kuma to in ban da abinki Saudat dan wayar ki ta bata duk sai kirkice irin wannan me ita Hamdiya za ta yi miki mama ni fa ba fa wayar da wayan shine matsala ba abubuwan da ke cikin wayan shine matsala mama haba Saudat yanzu banda wannan dan fina-finan da kuke kalla har da wani abu daban a cikin wayar da za ta daga miki hankali mama
akwai wani videos da yawa ke da kika san abin kawai dai kin gane na yadda waya yanzu ya za a yi kira Hamdiya ita kadai za ta taimaka min wallahi kwantar da hankalinki Hafsa kira mata ita kira ta a waya maza maza Hello mama Hello Hamdiya Saudat ya ake ciki ne wallahi akwai matsala nazo gida baki nan na yarda wayata a cikin adaidaita a garin ya kin gani fa ba ta wayan nake yi ba bidiyon da yake ciki ne wanda ni na san ni na dauka da hannu na bidiyon shine shi kawai na fiji ba wayar ba ina so ki taimaka min ne idan da wanda kika sani a cikin mutanen naki waɗanda suke miki tracking dan Allah ni ma a taimaka ai min Hamdiya videos ne wannan na dauka ne na aje shi evidence sai mi ta jan magana bidiyon Bashir Ma'aji ne na dauka ki jira na gidan ga nan zuwa okay tamshi kenan gashi Saudat mama kuku wace wani irin abu kuke ta dako hayaniya haka ke da Hamdiya menene wannan ya daga muku hankali ni ba waya ne abin daga hankali ba bidiyon da ke ciki shine abin daga hankali mama ku yanzu ko kunya ba za ku je ba kalle yanda kuka zauna kuna fadan matsalolin mazajen ku bayan kun gama mana gorin cewa mu ba mu yi aure ba duk da haka da auren wanda ya fi ba auren to me auren inda mijin ki ba zai iya canza miki wannan mayar ba magani duk da haka da mutuncin mu kuma muna gidajen auren mu kuma sauran bukatun suna mana mu da ba mu da mutunci kuma mu za mu taimake ki kudin zaki bani na canja mijin ki ne zai bayar ba ni ba ba ni nan ba sa kun ji wani tsancin banza ba ni wayata wallahi da gaske nake waya zaki masa ki ce an kawo kara ke ko ya za ina kira shi ke rike ba ni number saki gani ya za in dauki number miji na in baki zan nemi mijin ki ne for your information ni ba ma ya cikin tsarin mutanen da nake su kin gane su in zaki ba da number ki bayar kuma ba zaki bayar ba shikenan tunda baki a so naga alamun baki a sa a canza miki screen din wayan ki to ke ta yaya mallakar number mijinta zai sa ya canza mata screen matso mata kudin zan yi daga gare shi ba yanzu na kuka gama cewa mazajen ku sun fi kyautatawa matan waje ba ni kin ji na faɗa miki cewa mijina baya kyautata min a waje da cikin gida ne datin din mijin nawa zaki kenan ke dai ba tun da ke daga kin hana number ba ki je karata da tsohon waya wallahi za ta yi da shi kina yaushe ma kai a danga dawo miki late hours ke kika san haka kuma ga late kuma da masu fa in ga miki kina zaune sha lai assalamu alaikum saju saju na kai abinci ne ko abinci eh to ya akai haka eh naga ka dawo ai ban san zaka dawo ba wallahi kin san tafiya ce ta kama ni wallahi Kaduna zan tafi wallahi Kaduna kuma eh yaushe yanzu yanzu nan wallahi mai gidana ne kin san inda ke kawai duk sanda aiki ta zo da yake ya ga ina masa aiki yadda yake zo ce min je ka Abadan Allah, abadan Allah. Wai shi mai gidan nan me yasa yake ma ka? Wai dan Allah bai san kana da iyali bane ba? To aike aikin ci korafin kawai. Amma ki san Allah, wallahi da zaki gane irin abin da zan samu a wannan tafiyar. In kika jiribar tafiyar, wallahi ke da kanki zaki ce tafi. Ni gaskiya wallahi, gaskiya ni mai gidan nan yana shiga haƙina wallahi, gaskiya ni wannan tafiyan wai ku wai ku mata me yasa kuke irin wannan abin ne ku shikenan kawai sai mutum to shikenan a tare da ku a gida ita zama me yake ci me yake dafa wallahi gidan nan yana shiga haƙina wallahi shikenan ba ni da iko wai in zauna cikin gidan nan in yi hira da mijina yau yana Kaduna gobe yana Abuja gata ya tafi Lagos haba dan Allah wannan wace irin rayuwa ce ni ki je ki da kar ki je ki da keji
Baka bari in hada maka kaya? Dan Allah kai hakuri baby. Wallahi ban zaci wannan tafiyar za ta amfanar da kai ba. Tai baki ne miki sani ba. Ku mata gaba ɗaya ku matsalar ku wai ku gaba ɗaya babu wani lokaci. A'a ku je a ba ku lokaci, a ba ku lokaci. Babu wani lokaci da mutum zai fita je ya nemi wani abu. It's okay, I'm going to select an abundant kiss. Thank you. I love you. To yanzu ya za a yi? Abin da nake so shine idan har an yi tracking din ni za ka kira ba ita ba. Me yasa? Hankali nake so na koya mata idan wayar ta shigo hannuna ma sai ta yi kwana hudu. Kwana hudu? To, kin tabbata za ta koya? Za ta koya. It's alright. To yanzu ya za a yi? Yanzu mu je office din ko? No, it can't be possible. But after 2 hours, za ki iya samun office. Mara unhuta. Yes, sannan ita kofar kawai kin tashi? Automatic do ne. Shikenan. See you. Wallahi kin ga babu daki a nan waterfall, so ga nan na kama hanya zan je Paradise Park. Wallahi cha suka yi akwai taro ne na gwamnati, shine gwamnati ta kama dakunan gabaki daya a wajen. Karki da mun ga zarar na je Paradise Park inda ya samu guri zan kira ki. To ba damuwa, ba damuwa. Yawa, ka san ina turawa sai na baka ko? Yawa. Yawa, tana za ka shiga mana nan long process kake yi. To ai na ga yaki connect ne zan daga. To fita kika koma. Ko ka zama doya ne a Umariya? Yes. Kina zuwa? Mugun ya zo garin. Ya ne? Na dauka ba an zaka tafi ba. Wallahi. Ai gwara mu je faka-faka. Kaga shashashan nan kuma ya tafi abin mu ya tashi a nan. A nan ya bar waike. Ka ganta na wallahi. To tun da kaga haka ai ba dadewa zai. Kawai dama haka yake shi bai wani san muhimmancin waya. Haka ne zai dawo. Amma ka rike mai wayoyin kawai. Ani wannan da aiki ma ya hada nawa duk ka kara min nauyi ina ta. Baby, kun tafi ne? Wallahi ga yanzu nan dai za mu dau hanya. To, alhamdulillah, Allah ya sauke ku lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare muku hanya. Ah, mun. Baby, ka kula min da kanka dan Allah. Gaskiya za mu dau hanya, amma ba hanyar mu rayuwa. Kafin in manje wurin tura mata text ɗin da ta ce.
ki taho yanzu rin 104. Me wannan kuma test din yake nufi? Na samu daki a Paradise. To lafiya? Na da ganki haka a firgice. Ya ba za ki ganni haka ba. Miji na sai wulakanci yake min duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan ƴan mata. To ai laifin ki ne. Kalli fa irin sitira da kike sakawa. Kamar ya kenan? Ba kya saka sitira wanda zai ja hankalin shi. Kamar irin kayan shagon Shehu dan ƙwarai. Shehu dan ƙwarai? Ƙwarai kuwa. Shehu dan ƙwarai investment ko zo mu je. Gida na shadda le shi akwai gele. Mata nagode Allah kan walaiki dara ta ci gida tun daga baya na gano ki ai duk mai bukatar kaya ya tintibe mu a online Dawud hankalin mijinki akan ki da hanyar caba ado da suturu irin na zamani da ba a samun sa a ko ina sai a shagon Shehu dan ƙwarai investment mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu daukar hankali shiga shagon mu na Shehu dan ƙwarai domin tabbatar da haka ko kuma a ziyarce mu a kantin ƙwari kan titin Unity Road gidan TM Yola opposite CAC office ko kuma lambar wayoyin mu 0805797000 ko kuma 0802334477 Shehu dan ƙwarai investment sauki da fita kunya. Sunana Abdullahi Al-Hikma, shugaban cibiyar hadawa da sarrafa magani na addinin musulunci na Al-Hikma Medicine. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Cibiyar mu ta Al-Hikma cibiya ce da ta shahara wajen sarrafa magunguna na gargajiya su koma magunguna na zamani da ma magunguna na addinin musulunci domin warkar da cututtuka da suke damun al'umma. Muna ba da magani na kowace irin larura da izinin Ubangiji. Babban ofis dinmu yana nan a birnin Kano a Nanzu Road Amana Plaza kusa da ShopRite ko kuma a Sharada Best One kusa da bankin UBA da bankin Union ko kuma a birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction ko kuma a birnin Jos jihar Filato inda muke a nan Katako Junction a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Al-Hikima tana da manya-manyan rassa masu yawa a Najeriya. Haka kuma a jamhuriyar Niger muna da ofis a babban birnin Yamai a nan unguwar Lasagungu kusa da Estasiyon Babaji ko kuma a garin Maradi inda muke layin Kamfala saman benin tasu ukomma ko a birnin Damagaram ko kuma a birnin Tawa. Cibiyar mu ta Al-Hikima kuma tana iya aika wa mutum magani a duk inda yake a fadin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a Najeriya. Idan ka tuntubi wannan lambobin waya na cibiyar Al-Hikima za ka samu inda rassan mu suke da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ce wacce ta shahara wajen ba da magunguna akan duk wata larura da take damun al'umma. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar mu kai tsaye ko kuma ta manhajar WhatsApp domin tattaunawa da mu akan matsalolinku. Ni Abdullahi Al-Hikima ina yi muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da ma zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wato yana nufin ya kirawo wata ta zo ta same shi? Garin ya turo message din ya fado wayata. Mistake yayi kenan? To me kuma zan yi mata. Muna hanya. Baki ji ƙara iska, muna kan hanya. Zaki ji iska ta window. Kai ni warewa ran fa. Allah. Allah bangiza a jewa Umar Musa. Ah. To ka sani ko ni ma tashi zai. Allah ina za ka dauka riban da aka kawo. Rike mana. Ina da wurin zuwa ne kai. Dama ka saba ci min mutunci ba matsala normal. Kaga wacce ai kaman mata Umar fa. Wannan mai towar? A ba ita ba ta cikin mashin din. Ko me ka tawo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lau. Alhamdulillah. Umar fa nan Allah. Yanzu nan wani abokin sai dauke shi a motar stafta. Dama ni da matarsa ne muka zo saboda tana ta kiran wayan shi bai dauka ba. So shine ta ce anan yake zama shi ne muka zo mu duba shi. Waya tana gurin abokin sa ne. Yanzu shi ma ya tashi kuma ga ta a hannuna. Okay. Tunda kin zo ma bari na baki sai ki ba ta in ya so ya karba a hannunta. Okay to. Saboda ni ma tashi zan. To ba damuwa. To masha Allah. Yau ma kin same shi? Wallahi sun ce wai wani abokin shi ne yazo ya dauke su. Abokin shi suka fita. So ba san ina yi ba gaskiya. Ba a san inda suka je ba. To yanzu kina ji kawata? Mm. Kin ga bazarin tafi phone center yanzu ba? Tunda dai bai sani ba. Yanzu wayan nan ke ya kamata a ce kin je kin gyaro min ita. An hada mata komai sai ki kawo min ita amma dan Allah ki saka ta a silent saboda duk wanda kira kar ma dauka min waya. Shikenan baki da matsala. Zan kai miki gyara kuma zan tsaya a gyara miki in kawo miki ta gida. To shikenan nagode. To kin man banda abinki. Waya zai dauki miki wayan aka kira? Sama da sarowai. Muje. Amma ya za ka dawo ya saka ba matarsa? Akwai ganganci fa a cikin abin da kai ba? Ba wani ganganci. Ba wani ganganci. Ai, ba ya ce ba ya tsoronta gwara a ba ta wayar kawai in ya so ya karba a hannun. A'a, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yanzu idan wata ta kira wayan nan ha ba. To wace za ta kira ma ba ya yarda da kansa ba in wani abu ya faru sa sasanta kansa gaskiya dai ba kyauta ba ba kyauta ba ba ma wannan ba yanzu idan ta mai bincike a cikin wayarsa ba ta je ta ga abin da ba daidai ba ka gani ka hado wani ka hada ban wallahi tallahi ba aka aiki ba ni dai wallahi na ka ganganci a ba da rai ba fa wani ganganci mutubi. Habibi ya gai. A to ai ba da ma ci kika yi in turo miki text. Ki ba kira shi ka cin yi ba. Eh na nan paradise park na samu wurin na room 104. Kai haka na tura miki. To shikenan sai kin zo. Ba damuwa, ba damuwa, sai kin zo. Me ya kawo ki nan? Me ya kawo ki nan? Wurin ƙawata na zo. Ƙawarki? Eh. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Wace ce kawai ki da za ta zo? Wace kawai ki ce za ta zo gurinki?
tace ki zo ki same ta a hotel kawata ce ta zo garin nan ta buga min waya tace tana nan shine na zo wurin ta ziyara ita kawata rasa inda za ta zo ba ta zo gidanki ba sai ta zo hotel tace ki zo ki same ta ƙaryar banza ƙaryar wufi kin zo fasikancinki ki ce dan kin ji na ce bana gari karka kuma jifa ta da kalmar fasika to ƙarya ake miki ƙarya ake miki na dai gaya maka ka daina gaya mu zan yi kwallar da ke Allah kin ji na ga miki munafika billahi lazi la ilaha illa wa idan ka ƙara gaya min kalmar fasika na rantsa da Allah ba zan yadda ba Alhaji da Allah kuna hayaniya yawa kuna da mu customers din mu in wani matsala ne ku je waje ko daki ku resolving issues din eh abun borun kunya ce mun kai fa kai tafiya ce mun kai fa tafiya kai ai gwadaki nayi gwadaki nayi nace miki nan ai ina kama da nan kare to wani daki kawai taki take kai kare zo yawanka holewarka wallahi gwadaki ne dan kawai in gari mallam idan abun nan eh dan Allah ku hakuri da haka ake yi bai kamata a ce kun zo nan in kama ka tsuru tsuru ya hakuri a ce kuna irin wannan ja'in ja da wannan baiwa Allah dan Allah kai ya zaka ga mun gara daki ku kare sa ko ma menene mata ta ce ba muwai kirikiri dan na gwadata na ce mata nayi tafiya na zo nan nayi lamba ka ga taran ta biyo ka gwada na ina kiranka ne a waya ka ce min kakan akan hanya kana tafiya ce min kai kana kan hanya ai duk gwaji ne ai duk gwaji ne eh tsaya ma da tsaya na sani kin kira ne ba sakin nawa shi ba ai na san kin kira ne duba karanta wannan menene ko ma menene ka bari ai zai karanta idan shi zai gaya mashi ka duba wannan turo a sami room 104 kai ka tura mun ni kai ka tura mun kira lambar ma kirawo lambar ma karewa lambar da aka turo masa din kirawo ta ka ake a kira lambar to mana sai a ta mu tabbas waye ban waya ta malam ya buri ba komai mata ta ci ka fito yawon barikin ka ka zo kana jifa ta da kalmar fasika saratu ta aure ciki bai kamata kina iyo a cikin hotel baki ya hakuri ba zan hakura ba wallahi da lahi ba zan hakura ba sai na ga tsinan ne yadda zaka zo gurin ka na rantsa da Allah wallahi wannan cin amana ya ishe ni wallahi baiwa Allah je min yayi tafiya ba dan Allah ki hakuri dan Allah ki hakuri baiwa Allah ki hakuri wallahi da lahi ba zan hakura ba sai mata ma su hakuri ne ku fa ma su hakuri ne yanzu bawan Allah idan da ni ce ka wani ido kake kallo na da shi gaskiya kallon fasika nake miki amma dan Allah ke shi yanzu da wata wani ido kake kallon shi ina so ki sani fa ku ma ta fa idan mu ne muke muku irin wannan laifin da babu gidan aure a garin nan dan Allah dan annabi ki hakuri dan Allah malam ka ci gaba ta ya hakuri mu je dan Allah wallahi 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 ko je dake an gani wallahi a je dake an gani ya sun ta alquran babu wacce ta zo Allah kin ji na ga miki ki hakuri ya hakuri ya hakuri mallan nagode kaji nagode wallahi nake gaya miki Maryam ai da wani na aura ba Ahmad ba da na cuce kaina wallahi gaskiya dai wallahi na taya gaban ra to amma wace irin mota take zaba wan irin raina hankali ne tun daga kofar gidanki nake binki kin yi aure kin canza lambar waya kin daina kirana me kike nufi amma dai ka san cewa bai dace a gani da kai ba ko okay bai dace a gani tare da kai ba yanzu asai har kin fifita soyayya wani akantawa kaga mubarak wallahi ƙarya kake ba sona kake ba kaga in ma dai sona kake yanzu ai ya zama daga baya kenan babu wani amfani da haka zai tsina mana dan Allah dan annabi ka dauki akwalar motar ka bana ni an huce haba asiya ke shaida ce karin kanki cewa kin san ina son ki kana so na kika fito ka aure ni kaga yanzu in ma dai menene duka ya riga da ya wuce saboda ni yanzu matar aure ce ban da wata alaka da kowanne dan namiji a waje idan ba mijina ba kina da alaka da ni mun fara alaka cike da shauki sannan kuma ba za mu daina ba asiya da alamu dai ka samu tabin hankali kina da lambar wayata ki kira ni idan kuma baki kira ni ba zaki na dama Thank you.
Hasiya! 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 Maryam lafiya na ganki. Haka cikin tashi hankali me faru? Hankali na a tashi yake, hankali na matukar tashi yake. Me aka yi? Ma aukaci ya ce ke baki san me take ba, baki san ma me ya faru ba? Iko Allah, Maryam me ya faru, me yake faruwa? Kawata ta tare ni yanzu nan. Ta nuna min wani video. Ta ce ma wai wannan ba kawarki bace Hasiya. Ina duba bidiyon ki san bidiyon me na gani? Ke na gani a cikin bidiyon. Da Mubarak, alamun kamar Mubarak ina lalata dake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne. Kalla. Kalli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku Maryam me wannan? Dungu be sauri na zuwa ga jikatan tantance.